Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko kun san ɗaya daga cikin manya-manyan celebrities ɗinmu na Arewa wanda aka fi sani da Hamisu Brekar yanzu ya taka wani mataki? Kai, idan wannan ne farkon ka zuwa wannan channel ɗin, kai maza ka danna mana subscribing, kana ka taɓa halama. Babban celebrity wanda kuka fi sani da Hamisu Brekar wanda yake cikin garin Kano, unguwan Dorayi. Yana ɗaya daga cikin celebrities na Arewa wanda suke taka rawar gani a harkar waka ta nanaye, irin waƙoƙin Kannywood kenan. Hamisu Brekar ya sha alwashin insha Allah sai ya je shi matakin duniya a waka a wani bidiyonsa da ke faɗin hakan, wanda a yanzu ya fara yin wasu sabbin waƙoƙi wanda waƙoƙin suna matsayin insha Allah waƙoƙin. Wannan shine kaɗan daga cikin kuɗaɗen da Hamisu Brekar ya fara tarawa a cikin waɗannan shekarun. Gashi nan dala 21,000 in 2021, to yanzu ba mu zuwa shekarun nan kuma 2023, kaga shekara 2 ba kenan, da mu ga yawan kuɗin da ya tara. Duk da cewa mai bincike akan haka ba, amma shawarar da nake ba da mawaƙanmu na Arewa, mu yi maza fa, harkar nan ba harkar wasa ba ne, mu tsaya mu riƙe ta tsakani da Allah. Harka ce wanda da mu tura message, da mu tura saƙo, wanda idan ka duba ka gani akwai celebrities na kudu wanda ka duba ga yanayin ayyukansu suna tura saƙo. To mu ma na Arewa ya kamata a ce mu je wannan matakin. To insha Allah muna fata a wannan celebrities namu na Arewa wanda ya zauna da iyayensa lafiya, ya zauna da abokansa lafiya, wanda aka fi sani da Hamisu Brekar wanda yake unguwar Dorayi. Abada ina yabawa masoyiya inda ta shige ni raina, ta kewaya halayyar ta ba misali, mai kyanya irin na ta ban gani ba. Na ƙara bincike na tashi ban ganki ba kuma mun kulla alƙawar zani aure da ni da ke, kin san ba za na rayu ba ba bike ba abu ni na san, ko da rai ciki na ba halin satin da dai kin san ni ke